Wannan shine cacasu. I don't hustle this music fast, you got $10. I won't come this life just to suffer. Akwai wahala. Yawwa shine cacasu. Yawwa wannan shine cacasu. What's up? Masu kallon shirin casu Nazir Ahmad Hausawa ne yaro mai suna biyar. Yau ina garin Abuja ne inda Amanda Bennett uwar gida Amanda Bennett wato babbar shugaba ta Muryar Amurka ta kawo ziyara kuma yau ce ranar ta karshe saboda haka zan gayyato ta cikin filin casu domin ta cashe ta kwatalle ta ga yadda muke takawa harka irin tamu ta arewa. Saboda haka ina da manyan baki tare da ni ASO Cultural Troops ne za su taya ni cacimewa a wannan fili saboda haka ku biyo dan kallon yadda za ta kasance namu ba irin nasu bane. I've got my shoes and my watch like totally. Wadda suke kai da kawowa domin ganin cewa 'ya'yansu sun girma cikin ƙoshin lafiya. Mama mun gode, ni dai mama ta mai kosai ce, shi yasa zan yi wannan wakan kan kosai. Haka ne, to mu je. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sallama nake. Assalamu alaikum. Wannan wakan daban take. Dan ni zan wake kosai, dan na san darajan kosai. Mama na tuyan kosai, da kudin kosai na girma. Na yi boko har jami'a, na san darajan kosai. Idan ban wake kosai ba, lalle na zama butulu. Iyaye masu tuyan kosai, jinjina ta gare ku. Allah maku albarka. Wannan wakan taki ce. Mama mai tuyan kosai, mama Allah zai biya ni. Mama mai tuyan kosai, mama Allah zai biya ni. Mama mai tuyan kosai, mama Allah zai biya ni. Mama mai tuyan kosai, mama Allah zai biya ni. Shine cacasu. To, masu kallo kamar yadda ne muku alkawari uwar gida Amanda Bennett ta zo Najeriya kuma shi yasa na ki tattara kayana in koma Washington DC. To zan tsaya ne a nan domin na gaito abokina kamar da na gaya muku kuma zan yi mata tambayoyi masu gajeru kaɗan ba zan ɓata mata lokaci ba. Hello ma'am. Hello. How are you doing? I'm good. Ya kika ga Najeriya? Ai Najeriya na da kyau. Na so yadda mutane ke da kirki. Ina son yanayin kasar da abinci. Did they give you tour? Sun baki tuwo? They give me a tour? Tuwon masara ya kuku. Eh sun bani. The one that you use your hands or you Use use your hands, spoon? yeah. That was fantastic. Yeah. Okay. So I have ina da wasu 'yan tambayoyi da zan miki. Na san kin ziyarci kasashe daban-daban. Ta ina al'adun Najeriya suka bambanta da sauran? What is different? What stand out in Nigerian culture to you? Well, I mean, if you look at Nigeria, Idan ka kalli Najeriya ita ce zuciyar Afirka, ga kuzari da alƙawura iri daban-daban da suka bambanta da sauran. so I think the very ambition and drive of Nigeria stands out. Awesome. So my last question to you, because I know me zaki iya faɗa mana mu 'yan Najeriya ko kuma in ce baki ɗayan mu 'yan Afirka akan yadda za mu iya raya al'adunmu ganin yadda al'adun ƙasashen Turai ke mamaye ko'ina musamman ta ɓangarorin nishaɗi. The Western flow is overriding
our entertainment. But you know what? If you look, the Afro pop is coming back. Ka gane wani abu, waƙoƙin Afirka na komawa ƙasashen Turai wanda su ne suka kafa ginshikin kaɗe-kaɗen Amurka, irin su jazz, waƙoƙin yau da gobe na zamani har ma da na tsibirin Caribbean. Kaga kenan kewayawa suke. Coming back into the States, so it's kind of like this. Yeah. All right. So you think we're right? Yeah. We're good. Okay, so now waɗannan abokaina ne da na gayyato su daga Masaka. Sunan ƙungiyar su Aso Cultural Troupe. Suna kaɗa waɗannan kyawawan kayan kiɗa. Na san lokacin da ake tattaunawa da ke kin jiyo sautin su. Na gayyace su ne don su zo su yi miki kiɗa. Ban sani ba ko za ki iya yin rawa? For you and maybe you will dance, but I'm not sure if you can dance or not. I can't dance. A'a, ban iya rawa ba. Okay, all right. Well, so I'm going to ask them to play a little music for Yeah, you okay. to hear their song. Okay. All right, guys. Shi ne Cacasu. Wannan shi ne Cacasu. Masu kallon shirin Casu a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan makon sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu inda za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin kamar koyaushe ina ga muku a duba shafukanmu na sada zumunta musamman Facebook da YouTube domin ganin shirin Casu a koda yaushe. Sati mai zuwa za ku gani ɗauke da wani sabon shirin. Nazir Ahmad Hausawa, Ziriams daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa mu zama lafiya daga babban birnin tarayya na Abuja. Namu ba irin nasu bane. Mwah. DJ AB. Baka da fans kai ba babban ya bane. Baka da fans kai ba babban ya bane. Baka kai ba babban ya bane. Na kawo right kuma duka su sun bane. Babban yaya, babban yaya, babban yaya, babban yaya, mine babban yaya, babban yaya, babban yaya, babban yaya, mine. To yaya, ni ne babban yaya. Flow din yana kashe su ne kamar an saka ruwa a fire. Music is my desire. Ba gudu ba ja da baya. I've been doing this for years kuma ba ranar retire. Babban yaro, I'm a star, tauraro. Rappers da yawa na magana amma kaɗan ake sauraro. I model every show, I ni ake zuwa gani. I'm on fire like Risho. Gashi an zo a kalla gwani kai. Mic check, 1, 2. I say whatever I want to. Dan yaron yana da zafi kamar gidan breadin 212. Ai har a ƙauye I'm recognized. Everybody is waving their hands. Wallahi garin ba zai taɓa min zafi ba tun da har ina da fans. Ga kuɗi, salary, getting paid, no be salary. Charged up, come on batteries, I got bitches all up in my gallery. They tryna beef me cause I'm called sir. Babe, ba ebi bane kin kwamsa. Ba kya dap, ke ba babban ya bace. Ba kya son rap, ke ba babban ya bace. Ba kya ke ba babban ya bace. To na shigo yan adawa duka sun bace. Babban yaya, babban yaya, babban
surutu. Iyawa ne sun surutu, but all the rappers na chua kaman yan bumburutu. Flow babu tutu, gani yaro dan hutu. My flow sicker than the patient, in baka san ba baka tutu. Ba girman kai ba mu tsayawa sai mun kai. The difference between you and I is clear, man.